zanna ina na saba ta yaya hala. Wurin kurar ruwa ta zanna. Magana wani anko. Ankon da kace za ka yi. Ni na ce miki zai miki anko. Ki sa tsohin kayan ki mana na sallah. Da kuka kayan na ba gida wannan biki da za a yi shi ne za ka ce sa tsohin kayana. To halacewa an kai in biki sa anko ba a yin bikin. A'a, amma kai ga ma alƙawarin sa. To ki hankuri ki sa tsohin ki. Ke ana haraka gumi yanzu ke kina magana anko. Ke na ga alama har yanzu baki san karnin da ake ciki ba. Tsohon ga kace cikin aljihun kowa. Kina kuma gani kina saurare. Amma wai ki tsaya kina magana. Yanzu da gumi zan ji ko da anko. Sai. Anko nake so. Sai wani abu ya shiga cikin al'amarin. Wallahi wani abu ya shiga. In ba iskanci ba yanzu fi sabilillah ai miki magana gumi ko anko ki zabi anko. Ke zan ji da kurakeji ki bari kai aji da hukumin nan ke ja. Ina haida. Wallahi ka dawo sai kayi ankon nan tun da kai mun alƙawari sai kayi ankon nan wallahi kuna nan da kai sai kayi ankon nan da ni kake labari ai za ka dawo kira muna in an yi magana su kai babana ne babana nawa kake bani ba ni nake neman kuɗin da nake kashewa ba ina ce ka san min ruwan ai babana kake bani kuɗin ka kake sha to ni ma in na samu kuɗina zan sha na da kuɗina Ana ce da jirmala na ne salamu alaikum salamu alaikum lalle ma ale na wayo na nan na ce da jirmala ina na zo na nan sai biya damin wa mutane da sa waka haba waka umarin shiribu na yaro na ne ba shekara 10 ina kasa na ka sai wuce Malam lafiya ka shigo gida mutane ba sallama lafiya kamar ya lafiya ina mijinka mijina baya nan baya nan a den yanzu ka ce mishi jato ya zo ka ce nan yi kwabo nan yi bolis a ci tashi ka ce ya sami na inda ya gani na rasu da jirmala in ya zo mai gida har abin ya kai ya kawo ma gida ake biyo shi yau kan ni kan na shiga uku kuci ayya kuci ke da Allah ya tora Allah mutum ya ta ya gama wahala turin kurar rawa ya shigo shi kama mace kuɗi an shi Wace dama Jatau ya zo neman ka kaga yadda yake faɗa yake bala'i a gidan nan yake cewa wallahi haɗuwar ku ba za ta yi kyau ba. Me ya faru mai gida tsakaninka da Jatau? na mai da kuɗi na Mai gida? Ce fa nan fa? na an hwasa ki ci hankuri in ba renin waye ma in shigo gida babu ko irin dan sanar da zuwan nan in dauki kuɗi in baki wai ki wada min wani jidali ki ce min Jatau ya to kuɗin garje ha gani su sun ka hada ni da Jatau su sun ka hada ni da Jatau Okay, sai da mu zauna a kai. a zauna haka nan a ci filis a rungumi sori wallahi Allah ke ni ke ma bata min rewa wallahi tallahi ni gaskiya ba ku ni dai Biya Jatau. Amma an ta yi wari za mu da ina na gida. no ayo ka gani ko abin kwar ta sama na mance da abin nan to dauka jirmala ba muni a ce wai gobe a ce wai fito wuri ka na zo fito ai ni ma dama wajen kaza ni na sai da jirmala duk lugu da na sai kana bi ba wadda ban bi ba har wani lugu da yana da bala wanya da yana na bi ban gan ka ba kana ji ai dama ni kaina wajen kazan nan wuri ka na zo duk abin da za a yi sai da ina na ji ai za ma ai rike nan dan rike mai ina zuwa 1 minute to 1 minute ana sai da jirmala kama me da ni za ka rage ci tana ko me wai ina jiran ka je ka zo da tukuru ma banka ka ji auka za ka yi min wayo an ci kudin ka an ci kudina da kai sai yanzu kafin ni ka ce wai kana zuwa ka zo na jiran ka da tukuru ma ban mutum zan ga shi da zai zo jiran na yau
Shi ya isa ma. Yawwa, kai, dama da ɗaka da kai. Nan ka to kallate. Kaga, kana ji na? Bara! Kaga dai cikin kuɗin ɗan gwari naira 1000 ni ciko? Wallahi yanzu haka suna can ƙofar gidana na bashi wata jarka na ci shi jaran. Mutum shi bai isa inda zai ganin ka ba ni ɗaya san inda gidana shike. Ban ci nanun ba nan ta ci ni. Sai ta matse mu. Kamar ya san ta matse muna. Wallahi sai ta matse mu. Yanzu kana nuhin ka ce kenan ni ka sha 10,000. Kuɗi ba su sun ƙari kagan su na. Kai wannan ma ba cikin kuɗin shi ba ne. Kuɗin shi yau kwana sun ƙari. Bara! Bara! Na rance da billahi lazi ka san dai naira 1000 na ciko. Wallahi sai na ma kai. Ka ci ɗan shaka duka makoshin ɗan gwana. Wallahi ma ni ina an shata ina iya bulbule ta. Saki mana! Ina jin kuya kamar. Wallahi ina jin kuya mota da ta kawo ka nan gari. Mota? Mota da ta kawo nan garin. Wace iri ta ba dai sharon ta ba wallahi balle ka ce mai wani abu kai iskan banza ne. Kai kullum ga kanan cikin tambada. To bari in faɗa ma na rance da Allah zan taya iskoi. Kuma wallahi sai na faɗi mai inda zai na ita ya samo ka dan billahi Allah zai duk koma zuwa gidana. Ai na yake ne zai same shi. Mu tai ka samu hena ƙofar gidana ta so mu tai. Ta so mu tai. Ina zuwa. Ta so mu tai. In ya fi shege kana mai zo ya same ni. Oke in ya kai shege kai baka kai shege ba kenan ba ka iya zuwa ka iskoi. Ai no, ofar gidanka ne. Uban bai kristi mu je gidan. Mu tai. Sun bana tsoron. To mu tai. To mu tai. Ya ci wai. Wallahi gaba ma zan sa. Ina tsoron shi ne. Mu tai in mun tai can sai ka haɗi mai. Ya sai ina Na sani mu tai in mun tai can ka haɗa mai. Komai nan ne, komai wai, ban gani, bala mala. Bala mala ko papa. Sai lugu je jira wallahi. Rara sai da jirmala. Waye ke buga man gida? Jatan ne. Jatan ne. Allah sai rici duniya. An ce baba shi ya shiru baya sha kuma. Ina zuwa. To, yaro ya na sha baya dinna. Kaga ci gaba ci nan ko? Amma mun jira mama un boy wannan zaka ji a daga kuriya. Amma yaro na daga kuriya ba na daga baya dinna yanzu. Kuturu bana kai. Lalle ana nan kwa. Bala ana nan. Tana se dala. Ana nan mata asawa yaro hudu. Kana ina? Na. Gana na. Baba, ina gaja. Na kawo karan yaron kanin da ka sakani da Allah. Lafiya lau. Ja ya je ya sha jiya na shiuna. Ya san sakani da Allah ya tura gida kwaci kudina. Yanzu na san na neman shi. Shine ya ce wai baba shi ya tuba. Kuma sanan zan gan baba shi ma ya nito. Akwai bure ba ci na ba. Ya tau. Eh baba. Wai karawa ta ba. Yaron ka. Na samu ga annabi. Ana za ku ga annabi. Ai ba gani annabi an naniya. Wala ba gani annabi. Ai za ka ga annabi ka ga ya mai kyau. Amma ka ga ya dangiya ka ga annabi. Wala ko ka ga shi sai bai. Ai annabi ba za ya zauna irin nan ba. Kai. An ga ma ka annabi na zama irin nan ne. Ka ce sai ka sha jiya sai ka ci Allah ya san ka annabi. Ai na. Wallahi kwasa da tukutu. A lalle kwa sai an jima. Sai an jima. Kai! Tsohon ɗan daba ne. Wai ka ce me? Ci ubanka. Kuma yaro na. Yes, true, ni na haife shi. Banka. Ni. I don't care. My name, not true. Ni. Guy. Be careful. Ni. Old soldier. Na lie. See you. Deal with you. Bastard. Hey. Zan fito ubanka. Zan ci ubanka ma gaba.